أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu a cikin wannan tasha tamu mai albarka zan yi bayani akan wani magani wanda za a haɗa shi domin wanke haƙora su yi fari tas, su yi haske. Duk wanda yake da matsala ta haƙori, wanda haƙorinsa ya canza kala, ko da haƙorinka ya dafe ya koma wata kala daban, ka magance ba kala makilin ɗin da baka yi amfani da shi, ko kuma kalar wani magani da baka yi amfani da shi ba, amma haƙoranka sun ƙi su yi fari, sun ƙi su yi haske, to insha Allahu in ka jarabta wannan magani da zan bayar, haƙoranka za su yi haske kuma za su yi fari da yadda Allah subhanahu wata'ala. Akwai wasu abubuwa waɗanda suna jawo matsala ta haƙorinka ya dafe ko ya yi baƙi ko ya yi ja. Akwai matsala ta shan shayi. Idan mutum yana da mu'amala da yawan shan shayi ko da yaushe, to wannan yawan shan shayin yana jawo matsala ta haƙorinsa ya dafe. Ko kuma wanda yake yawan shan kofi, shayi da kofi a ciki, shi ma yana jawo matsala ta haƙoranka za ga sun yi ja. Ko kuma wanda yake ta'ammali da taba sigari, na mutumin da yake yawan shan taba sigari yana yawan ta'ammali da ita, shi ma wannan yana jawo haƙoran mutum su dafe, su canza kala daga ainihin yadda kalar su take. Sannan akwai matsala ta cin goro, shi ma idan mutum yana ta'ammali da yawan cin goro, shi ma wannan yana jawo haƙoranka za ka ga sun yi ja, sun sauya, ba kamar yadda kalar su take daga fari ba, za su sauya kala zuwa ja, ko kuma ka ga sun dafe sun yi wata kala daban. To sannan akwai matsala ma ta amosani, wanda shi ma idan mutum yana fama da matsala amosanin baki, shi ma yana jawo haƙoranka za su canza kala. Sannan akwai rashin wanke baki, za ka ci wannan za ka sha wannan ba tare da kana yawan wanke bakinka ba, shi ma a kwana a tashi a hankali za ka rika fuskantar yanayin hasken haƙoranka ko farin haƙoranka yana dusashewa. To insha Allah ko ma dai menene ya jawo ma wannan matsala, in Allah ya yarda wannan fa'ida idan ka yi amfani da ita, haƙoranka za su da su yi haske, su yi fari, su yi tas. Kuma wannan ko da a ce wai ba ka yi mu'amala da abubuwan da muka lissafa ba ne, haƙoranka yi wannan kala, ko kuma haƙoranka suna da haske, in ka yi amfani da wannan fa'ida, haƙoranka za su ƙara haske, za su yi kyau, kuma yana ƙara wa haƙori lafiya. Kuma ko da amosani ne da kai na haƙora wanda yake sama ciwon haƙori, ko haƙorinka yana girgidi, ko kuma ba ka iya shan ruwan sanyi, ko ba ka iya tauna abu da haƙorin, ko haƙorinka ma a ce tsutsa yake yi, ko yana rami, ko suna karyewa, duk insha Allah wannan fa'ida da zan baku, in dai mutum ya yi amfani da ita, in Allah da ɓangaren haƙori zai rabu da wannan matsala. Abubuwan da za a nema domin haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Na farko, akwai wani itace wanda ake ce da shi zumbur. To abin da ake nema shine garin sassaƙen zumbur. Yauwa, ba shi da wahala. In dai ka je wajen masu sai da saƙa-saƙai, ko in ce sassaƙe, yauwa sassaƙe masu sai da itace haka, masu maganin masu harkar magungunan gargajiya, idan ka je wajen su ka ce garin sassaƙen zumbur kake so, za su baka shi. Ga hotonsa nan ma mun ɗora. In ka ce garin sassaƙen zumbur suna da shi, za su baka shi. Bayan ka samo shi, sannan za ka samo kanumfari. Sannan abu na uku shine za a nemo gishiri. Yanda za a haɗa wannan magani shine, za ka nemo garin sassaƙen zumbur, za ka nemi kamar cokali biyu, cikin babban cokali tablespoon wanda muke cin abinci da shi, za ka nemo cokali biyu na sassaƙen zumbur, za ka zuba shi a wani abu. Sannan za ka nemo niƙaƙƙen kanumfari, in ka nemo shi za ka daka shi, ka niƙa shi ya zama gari ya laushi, za ka ɗebi cikin teaspoon ɗan ƙaramin cokali guda ɗaya, za ka zuba a kan wannan na zumbur ɗin. Sannan za ka nemo gishiri,
rabin teaspoon, yawwa cokali ɗan ƙarami na shayi, to rabinsa za a ɗiba na gishiri, za a haɗa a cikin zumbur da wannan kanumfarin, za a juya sosai. Kullum da safe yanda kake brush ka dangwali hoda ya zama na kana goge baki da shi. Idan ma ba brush kake ba, asuwaki kake, sunni ne kai asuwaki kake, to shi ma za ka riƙa dangwalar wannan haɗi da kai, za ka riƙa goge haƙoranka ko ina da ko ina, lungu da saƙo, yawwa. Idan kana yi kuma za ka ga yana kumfa ma, yanda ka san kana amfani da makilin, za ka ga yana kumfa. Sai ka riƙa goge ko ina, ka sa ruwa ka kuskure, ka yi kamar sau biyu haka. Ka yi kamar sau biyu da safe in ka tashi ka yi, sannan da daddare in kafin ka kwanta shi ma ka yi. Inda brush ne shi ma za ka dangwala, za ka goge bakinka ko ina da ko ina ka goge, za ka ga yana kumfa. Za ka ga yana kumfa in kana amfani da shi. Sai ka sa ruwa ka kuskure baki, za ka yi sau biyu a rana. Wa insha Allahu subhanahu wa ta'ala, in kai tsawon sati kana amfani da shi, za ka ga yadda haƙoranka za su dawo su yi fari tas. Kuma kamar yadda na gaya muku, ko da a ce haƙoranka ba su yi ja ko sun canza kala ba, wannan in kai amfani da shi zai ƙara wa haƙoranka haske, kuma zai maka rigakafi, kuma zai magance maka wasu cututtuka waɗanda suke a tattare da haƙoranka. Wannan fa'ida a jarraba ta. Ko ciwon haƙori kake yi, ko yana girgidi, ko tsutsa yake, ko rami yake yi, ko ba ka iya tauna ƙashi da haƙorin, in Allah yadda in kai amfani da wannan fa'ida za ka samu biyan bukata, kuma za ka ga bambanci da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. 'Yan uwa, kar ku manta a kullum ku yi mana like, domin yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ku yi share, ku tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Sannan tambaya, ƙarin bayani ko shawara, za ku iya tuntuɓar mu ta number waya ko ta WhatsApp